matasa akwai kalubale a kanmu. Malami ne zaka ji ya miƙe a masallaci an yi sallar magariba yana tunasar da musulmi yau laraba, yau ce ranar tara taimako, yau juma'a ita ce ranar tara taimako, kuma kar a manta jama'a microphone din masallacin nan dai gashi kuna ganin ya lalace, amma nawa ne microphone din? Naira 5,000. Shi malamin yana da naira 5,000 madadin ya siyo microphone din ya zo ya gaya musu cewa jama'a microphone ya lalace amma gashi na siyo da kuɗi na. Faɗe da zai yi ba dan riya bane, yana son ne dan ya karantar da su. In ya ce to ku kuma ku tara kuɗi za a sa sabuwar lasifika a guje za ka gasi. Amma so da dama sai ka je ka ga malamin masallaci ne ko limamin masallaci yana ɗaya daga cikin attajiran wannan masallaci, yana daga cikin masu hali, amma kuma ya miƙe yana neman wa masallacin nan taimako, abin da shi da kanshi zai iya aikatawa. Saboda haka in har muna son wannan sabuwar al'umma da muke fatan malamai na gaba da za a fitar a Najeriya su zama saɓanin irin waɗanda ake fama da su, waɗanda su sun shiga karatun addini ne saboda suna ganin hanya ce daga cikin hanyoyin da za ta warware maka talauci. Na'am, shi karatun addinin musulunci ana yi ne domin